zama alkhairi gare kin kore sharriyan mata ba rabo da gwani ba sam kamar sane aikin da na duba. Beats M Jordan Production. Zuciya ta gamsu da ke a koda yaushe ina inuwarki batutuwa zaman mu da ke a yanzu gana babbar rumfa da kaɗan na shige so yanzu so an ce mini baba sularki ne komai da na sama farin ciki ba zan manta ba. Ba kya canza ba, ba zan juya ba, ba zan ci amana ba. Ina miki soyayya, ki yarda da ni ta. Zuciyar ki da ni ma zuciyata da ke rayuwar ki da ni ma rayuwata da ke zana rayu da ke ma za ki rayu da ni na sani babatin rabuwa hakin zamjinin jikina na hashe da. Da gwani yana da wuya kina daga zuciyata rabani da ke shine cuta tamkar zafin makanta kirayi da ni matabbar ke akan ki nake addu'a Allahu ya bani komai. Da kaɗan na ji na fada sanki na gigita na rufe sha zuciya na kasa na ji gara na mafarta da faɗa na kika amsa kin yi mun so ba shakka rabuwar mu da ke ciwo babban illa. Kin zama alkhairi gare kin kore sharriyan mata ba rabo da gwani ba sam kamar sane aikin da na duba.